Wai malami me saka ke saibi ne? Ka zuba gaba ɗaya mana. Kai da Allah. Bolu. Kai kuma, wani aure za ka sake yi? To amma fa kuma kana da ni. Me aka kike faɗa? Ba ke ke da ba ni yake da. Ta yaya haka ta shafe ki? Mijina ne fashi. Ba mijinki bane, mijina ne. Wai ko kun yi hauka ne? Shi fa mijina ne. Me? Kai, wannan shashancin ya isa. Wasan za ku sake mana nan? To in gaya miki waɗannan su ne suka rena min hankali nan a wajen siyayya nan. Dukansu kowace ta ce min wai mijinta ne. Jimana, shi fa mijina ne, Shiv. Wannan ba Shiv bane, Ram ne, mijina ne kuma. Tafika gaskiya nake gaya miki. Mijina ne, sunan Kishan. Dukan kun yi hauka ne ko me? Ba Shiv ko Ram ko Kishan ɗin kowa bane. Kuma ina ne. Ku dakata. Tambayar da zan maka yanzu, ka amsa min ko a'a. Duka su uku. Matanka ne? Mama. Ko a'a? Mara kunya! Ashe auren ka har uku, shi ne har ka zo za ka ƙara ta hudu? Me ya hana baka mutu ba kafin yin wannan abin kunyan? Ko mutuwarka ba za ta kona min rai ba yadda wannan abu ya kona min rai? In mata hudu ka lalata musu rayuwarsu. Wannan shine abin da na koya maka, ka gaya min. Ka tuna abin da nake yawan gaya maka. Kar ka taba karyawa mace zuciya, kuma kada ka taba ruguza iyali. Lallai ka ci amana yadda da kowa ya maka. Ka lalata rayuwar kowa. Kowa ka lalata rayuwar kowa na ce. Rukumani, ya isa. Kullum yana cewa Bolu ɗina babu ruwansa, baya da wata matsala. Ashe na yi kuskure. Kai macuci ne mayaudari, kuma maci amana. A'a mama, Bolu ɗinki ba macuci ba ne. Ni ban cuci kowa ba. Juhi gaya min, babanki ba shi ne ya ɗauki hannunki ya sa a hannuna ba sannan ya mutu ya bar duniya? Shin ya tambaye ni ko ina da wata mace da nake so a rayuwata? Ke kuma Anjali, ba kashe kanki zaki ba? Na ce shi rayuwarki. Yayanki shine ya tilasta min na aure ki ta hanyar nuna min bindiga. A nan waye ya cuta? Ke kuma Simran, na gaya miki abokina ne, ya yaudare ni ya sa na je wajen aurensa. Ya gudu ke kuma kika ce sai na aure ki. Da na kishi ne, kika nemi ki fada wuta ki kashe kanki. Kenan da sai na barki ki mutu? Ta yaya aka yi na cuce ki ni da na rike hannunki dan na cece ki? Haka ne cutar? Kwarai, na yi wani kuskure guda ɗaya mama. Duka su ukun ban bari sun san da junansu ba, saboda ina tsoron gaya musu don kada kishi ya sa su kashe kansu. Mama yanzu ki gaya min, ta ya zan yi sanadiyar mutuwar waɗanda na ceci rayukansu daga halaka? In dai har akwai wanda na cuta to ke ce da fika, saboda ban gaya miki cewa mata na uku ba. To amma ki gaya min da me ya kamata na yi? Mutane suna ƙoƙarin mantawa da tsotsayi, amma ni kuma na zauna da nawa tsotsayin da zuciya ɗaya. Bana da muradin na yi gida uku, amma na yi tunani in dai har tsotsayi ya hau kaina to su ma tabbas ya hau kansu. Su ma ai ba laifinsu ba ne. Ni muradina gida ɗaya kawai nake bukata. Tun farko mace ɗaya kawai na so, kuma ke ce Dipu, kuma samsam ba na so na rasa ki. Kada ka taɓa karya zuciyar mace, kada ka taɓa ruguza iyali. Domin cika miki alkawarinki, Bolu Shivram Kishan ɗinki har gida uku ya rabu mama.
aiki ne ta yi kamar agogo domin naga kowa ya samu lokaci na sanya kowa farin ciki. Kowace a cikinsu sai ta ga fuskata da safe kafin da bata aiki, ta yadda zan samu da murmushi a fuskar kowace. Na yi kokarin sanya kowa cikin farin ciki. Ki tambaye su mama, ki tambaye su. Ban kasance mai adalci ba dan zaman da ne da kowace daga cikinsu? Shin na zalunci wata daga cikinsu ko da kaɗan ne? Tambaye su mama. Da ashe duka na ƙi su. Na yi buris da kowace na fuskanci rayuwata. To da ban faranta miki ba. Haka zalika Ubangiji. Amma duk da haka idan kina ganin ban yi daidai ba, to za ki iya hukunta ni duk yadda kike so. Ke ce kika kawo ni duniya. Komai da ni lahira kika so. Ba san ce komi ba. Wallahi bolu ɗinki ba zai ce komi ba. Ba zan miki wata jayayya ba. Difu yanzu me kika yanke? Duk wani mutumin da zai rungumi sosai da ya afka masa, to soyayyarsa bai kamata ta fuskanci tsautsayi ba.